Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so in ɗan mana wani ɗan ƙaramin tambihi gajere, musamman ganin cewa na ga musamman yau na ga 'yan shi'a da yawa suna ta ƙoƙarin yaɗa wasu maganganu dangane da abin da ya shafi ranar Laraba ta gobe kenan, kasancewar yau ɗin nan muna ranar daren Laraba ne, yau Talata kenan, wanda kuma yau 27 ne ga watan Safar ko 1448, in Allah ya kai mu gobe ita ce Laraba ta ƙarshe, Larabar ƙarshe a watan Safar, wanda a Hausa ake kiranta Larabgana. Larabgana wato Laraba ce ta ƙarshen watan Safar, wanda za ga wasu ana yaɗa wasu hadisai munkarai maudu'ai na ƙarya ana jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da ita wannan rana ta Laraba. Sai a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wai a dukkanin wannan rana ta Laraba duk shekara akwai musibu da bala'o'i da suke sauka a duniya. Wasu musibu suna sauka a duniya a duk ranar Laraba ta ƙarshen watan Safar, kamar ranar irin ta gobe kenan, wanda sai su rika kawo wai wasu abubuwa wanda su ne mafita. Wasu za su kawo maka wasu zikirai na ƙarya na hadisai da suke ƙirƙira, wanda musamman za a ga a can baya har akan anshi kuɗaɗe a hannun mutane da sunan a kai kuɗi a kai malam ya muku addu'a domin ku samu ku tsira daga ita Larabgana. Abubuwa da za ka gani ana yi iri-iri duk da sunan ita wannan Larabgana, wanda gaskiyar magana babu wani abin da ya tabbata a sunnata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da wannan rana. Da haka duk wani salloli da za ga ana baku a ce a yi wata sallah raka'a kaza ko wani addu'o'i ko wasu zikirai, gabaki ɗaya wannan ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu hadisi ƙwaya ɗaya in ji malamai wanda yake inganta game da wai cewa ana saukar da wata musiba ko wata annoba a wannan Laraba ta ƙarshen watan Safar. Bai tabbata ba wannan hadisi. Da haka ya kamata mu guji yaɗa irin waɗannan abubuwa na ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙarya a cikinsu. Ba wani bambanci tsakanin Laraban watan Safar da sauran dukkanin Laraba da ake da shi, duk ɗaya ne. Duk abin da za ga an turo maka cewa wai ka karanta wani zikiri ko kai wani sadaka ko kai wane ne wai don wannan annoba da take sauka ta shafe ka, duk wannan baki ɗaya bai tabbata ba. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk mu kokari mu kyale mu kiyaye su. Duk wani abin da za a kawo maka wannan hadisin ƙarya ne, bai tabbata ba daga manzon Allah. Allah ya kiyaye.